gashi yanzu mun canja duniya sabuwa. Ta kula ne ta ba ta so a fuska ta gano gargada, ko makaranta yin haka tashi sai na raka ta kofar gida. Ta kira ni babai yaya na kira ta kwini mai yawan kwalliya. Ja hankali na baki daya, gasan zamanci da iya mu'amala don ka ba ta yin fariya, ga tausayi da hangen nesa da gaske tarihin zuciya. So kaddarar rayuwa cikin zuciya ya kai shige samu wuri, sai da ya samu da ke kadara ta zo ba za ya aure ki ba. Ta dau mahaifa na kamar na ta tunda mun ka zama yan uwa, ta dau abokanai na da muhimmanci hakan muke rayuwa. Komai idan ya shafe ni za ta so shi haka ba makawa. Tauraruwa ado ne take yi wasan mako na ce kwalliya. Basu cikawa sanda take faɗan an saka mata rana waye nawa basu tsayewa. Ita ma ni take so kadara ita ta saba za mu rai tare ma. Ni godiya da keken ka